أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yan uwa masu albarka wanda suke tare da ni ku dan tsaya ku dan ji wani abu a gurguje ku dan tsaya ku dan ji wani abu a gurguje sannan sai mu yi ta'aligin da zamu yi akai ku dan tsaya ku ji wani abu a gurguje ya kamata ta kawo ƙarshen waɗannan musibin da ake fama da su a ƙasar Najeriya ba abin da muke kalla na zahiri ba za mu shiga harkar tsaro ba wannan muna ta gaya wa Allah amma abin da yake damu mu shine irin abin da muke iya ji muna gani na tashin hankali da zaki kunna mun wani yaro a hoto rawa yake ya kafe hoton Shehu Dahir Usman Bauchi yana zagin sa a jiya da yau yana gaya masa bakakken maganganu yana aibata shi yana cin zarafin sa saboda ba aqidarsa da ba fahimtarsa da ba da maganganu masu zafi wanda ko kabiri bai halatta ka gaya wannan maganar a dokar ƙasa ba kuma yaron yana Kano kuma zai ci gaba da rayuwa wato kamar yanda tuntuni muke faɗi kuma muna ƙara maimaitawa wato kun ga yanda mu muke kasa fahimtar ku shine rashin adalcin ku rashin adalci wato wannan wanda baka da iko a kansa kenan amma lokacin da wanda kuke da iko a kansu suka fito suka yi tashanci suka yi cin mutunci suka yi zage-zage suka kai mai shi wuta saboda munafunci duk ba ku ji wannan ba wayancan fa kuna da iko da su amma wannan yanzu baka da iko da shi wannan to shi yasa bayan da za a yi a fahimce ku bayan da za a yi a fahimce ku kuma yanda ma za ka san cewa tafiyar sunna wallahi ita ce tafiyar addini tafiyar sunna ita ce tafiyar wahayi ahlus sunna ne yanzu muke cewa irin yanda ake yi ba daidai bane amma ku lokacin da naku waɗanda kuke da dama akan su suke yi shiru kuka yi goyen bayan su kuka yi kuna tare da su abubuwan da suka yi ba wani ɗan ɗariƙa da ya fito ya tausayawa waɗanda suka mutu cikin ahlus sunna yace a'a ko da a ce akwai bambanci na aƙida waɗannan mutanen tunda mutane ne kuma sun mutu kamata a ja baki ai shiru duk ba ku faɗi haka ba ai kuka buɗe ƙofar ku ne kuka bada wannan damar kuka koyar da wannan abu akwai waɗanda daga cikin shehunan naku sun yi suma yanzu shehu da kake magana wani irin zagi ne bai mana Abubakar Gumi ba wani irin cin mutunci ne bai mana Abubakar Gumi ba amma duk lokacin da ake yi ku waɗanda ake wa katakwaye ne ba mutane bane waɗanda ake wa dabbobi ake wa da Dr. Idris Allah ya masa rasuwa wani irin cin mutunci ne da zage-zage da kaba'ir da yaranku ba su yi wa Dr. Idris ba amma saboda munafunci kuka ja baki kuka shiru saboda ba mutum aka yi wa bako amma yanzu saboda munafunci wai yanzu kira kuke yi gwamnati ta dau mataki akai ai ku ne kuka buɗa hanyar ku ne kuka buɗa kuma yanzu mu yanda nake ƙara faɗi yanda zaka ƙara tabbatarwa cewa tafiyar sunna ita ce tafiyar Allah ita ce tafiyar wahayi ba ma haɗa baki ayi ba daidai ba mu haɗa baki ba a yi amma ku saboda munafunci kukan iya haɗa baki a cin mutunci a ci mutuncin mutum ku shiru kuna jin daɗi amma in ya kewayo kanku sai hankalinku ya tashi sai ku ɗimauce sai ku ringa cewa a ɗau mataki kamar da waɗanda aka yi wasu dabbobi ne
ba ku kira ga ɗau mataki ba saboda a'a waɗanda ake wa kuna da matsala da su nan daɗi kuke ji, amma tunda yanzu naku aka yi wa yanzu kuna jin haushi, kuna jin takaici. Shi yasa nace ba ku da adalci. Kuma duk irin waɗannan abin da kuke yi munin bid'a ku ce take bayyana wallahi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana adalci tsakanin musulmi da kafiri tun a lokacin Annabi Muhammad. Akwai waɗanda adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yasa suka shiga addinin musulunci, wallahi suna nan da yawa. Za su ga dama na goyen bayan musulmi sai manzo Allah ya ki goyen bayan musulmin nan saboda ba shi da gaskiya, sai ya ɗau gaskiya ya bawa wanda ba musulmin ba. Da yawa sun musulunta amma ku ba ku da wannan siffar. Idan ana yi wa waninku daɗi kuke ji, munna kuke yi, in aka yi muku shine aka taɓa ku, ku ne mutane wayancan dabbobi ne, ku ne kuka iya rayuwa wayancan ba su iya rayuwa ba, ku ne kuke jin haushi in an yi wayancan ba sa jin haushi, ku ne kuke damuwa in an yi wayanda aka yi wa su ba sa damuwa saboda su ba mutane bane. Ba ku da adalci wallahi. Kuma wayannan halayyan naku suna tabbatar mana da ku din yan bid'a ne. Wayannan siffofin naku suna tabbatar mana ku din ba akan shiryen manzon Allah kuke ba. Kuma wannan halayya na ahlus sunna da zaka ji suna ba daidai bane. Ba daidai bane wato ba su taru sun hada baki a waje ɗaya ba kamar yadda ku a baya kuka hada baki kuka tattara a waje ɗaya, wanda ku ne kuke ta cewa ai kuna da tarbiyya, dariƙa suna da tarbiyya, dariƙa suna da ganin girman na gaban ne ba su tsawatan musu ba a baya kenan. Ashe ƙarya kuke da kuka ce suna ganin girman na gaba, ashe ƙarya kuke yi. Ballantana ma ba ku yi musu ma magana ba, jin daɗi kuke yi saboda tarbiyyar kenan shewunan ku sun yi, haka waɗanda suke biye musu sun yi, sannan yara ma da suka taso a ɗariƙa suna yi. Ke sa wannan abu ba musulunci bane. Kuma wannan rashin adalcin da kuke nunawa yana nuna kuɗin ba akan shiryan manzon Allah ai kuke ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama adalci yake yi. Duk wanda yayi ba daidai ba sunan abun ba daidai ba. Duk wanda ya saba sunan abun sabawa, haka tarbiyyar manzon Allah take. Amma wannan tarbiyyar wallahi ta bid'a ce, ta shedan ce, ba ta shiryan manzon Allah bane. Idan an wana ku shine ko kasancewa an wana ku, amma in aka yi wa wanda kuke da sabani da shi kuma kuna da iko ku hana, ko magana ba za ku yi ba, sai dai kaga alamun goyen baya. Yanzu saboda munafunci kuma sai ku fito kuna kira wai gwamnati ta yi kaza, ta yi me, ta yi muku me? Da can da aka yi wani baya me ta yi? Ai yanda kuka auna to haka kuma za su auna muku. Yanda kuka auna haka su ma za su auna muku. Sunna ce ta sa muke fitowa wallahi muke cewa ba daidai bane. Amma ba wai a'a wai saboda ku din ai kun cancanci mu yi muku abinda muke faɗi cewa ba daidai bane, ba ku cancanta ba saboda ku ne kuke yi, shi yasa suke muku. Kawai a'a muna faɗi ba daidai bane saboda mu akan turba ta musulunci miki, akan turba ta addini miki, shi yasa muke faɗin ba daidai bane. Allah ya kyauta. Haka shi yasa duk wanda zai gina ramin mugunta to ya gina daidai kansa, saboda in ya tashi daga ƙarshen abin shine zai ji rashin kwanciyar hankali, shi zai ji damuwa daga ƙarshen abin, shi zai ji raɗaɗi fiye da raɗaɗin da waninsa ai ya ji a baya. Shi yasa ake so duk inda kake ka tsaya kan gaskiya, kai adalci, ka tsaya kan shiriyar Annabi Muhammadu, ka wuta. Amma an ka gina ramin mugunta, ka koyar da rashin tarbiyya, to wallahi daga ƙarshe sai ka fi kowa jin raɗaɗin wannan rashin tarbiyyar da ka koyar, wallahi sai ka fi kowa. Haka take. Yanda ka ga ana cewa ka gina ramin mugunta daidai kanka, saboda in ka tashi kai zaka faɗa a ciki. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Kuma kamar yanda ai nace da muke cewa ba daidai bane, ba wai neman yadda ku muke ba, wallahi ba wai neman yadda ku ce ta sa muke cewa ba daidai bane. Ba neman yadda ku bace wallahi. A'a, mun san wannan shine gaskiya. Mun san wannan shine tarbiyyar musulunci.
mun san wannan shine sakon wahayi. Mutum ya mutu a zo a zage shi a ci mutuncinsa a wannan ba daidai bane, shi yasa muke cewa a daina. Ba wai a'a wai ku dan ku ji wai mun burge ku, ko a'a wai ku ji a'a ai mun yi adalci, kun jima ai ba ku ji ba wai neman yadda ku ai muke ba, kawai mun san ba daidai bane. Mun san ba daidai bane, kuma kila za su iya kafa hujja da cewa to ai idan aka yi ma kai daidai da yanda aka yi ma. To amma muna ba su ne a matsayin haƙuri, shi yafi alkhairi, saboda tarbiyyar tamu ba ɗaya bace. Haka shi yasa dole rarashin su zamu ta yi. Tunda inda a ce kamar ba ku yi musu ba sai suka zo suka yi muku, to wannan shine abin aibu, wannan shine abin da zamu kama su da shi. To amma ku din ku ne kuka yi musu, to yanzu sai dai mu ba su haƙuri, mu nuna musu cewa tarbiyyar musulunci ba haka take ba, mu nuna musu cewa su ɗin ahlus sunna ne, mu tuna musu kada su ari yaranku, kada su ari tarbiyyarku, kada su ari rashin mutuncinku. Mu nuna musu cewa su ɗin ahlus sunna ne, mu tuna musu in sun manta. Shi yasa kawai ai muke yi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Amma dai ba ku da adalci, ba ku da adalci wallahi. Sanda ake yin wanda ake yi ai daɗi kuke ji, to ga daɗin yanzu ya koma haushi. Da sanda ake wa malaman sunna ai daɗi ai kuke ji, haka sanda shehunan naku suke kuma ai daɗi ai kuke ji, kabbara ai kuke yi. To yanzu ya jiyo kansu ne, da ya jiyo kansu yanzu kuma sai kuke cikin damuwa, da ya jiyo kanku sai abin yake ba ku haushi, kuke jin takaici. Shi yasa in zaka gina ramin mugunta ka gina daidai kanka, dan ƙarshe kai zaka fada. Yasa har yanzu ba za mu gushe ba, muna kira zuwa ga ahli sunna. Wannan ba tarbiyyar mu bane, tashanci, tumasanci, wallahi ba tarbiyyar sunna bane. Kuma muna ƙara faɗi, Malam Abubakar Gumi a wannan ƙasar ya zame mana abin kwaikwayo, abin koyi. Wani irin zagi ne shehu baya masa, amma kaga yana tankawa, karatu yake, shi yasa har sunnar ta yi ƙarfi, shi yasa har sunnar ta yi ƙarfi. Munir Adam Koza da kansa yake faɗi, yace Allah ya ji kan magabatansu, haka yace a maimakon su koyar sai suka koma suna zagin ƴan izala, wai suna zagin ƴan izala, su kuma suna hijacking ɗin sunan sunna. Shi yasa sunna ta yi ƙarfi. Kaga ya faɗi shewunan su zage-zage suka yi, cin mutunci suka yi, tashanci suka yi, da kansa yake faɗi Munir Adam Koza, kuma ya fahimci illar tashancin. To shi yasa muke cewa ga ƴan uwa ahli sunna, tunda su karan kansu sun san wannan tashancin illa ne, kuma sun tabbatar shewunan su suka yi, kuma sun tabbatar bai haifar da ɗa mai ido ba, to kai ahli sunna kai ne min babi aula ka duba ka ga bai cancanta kai ba, saboda ba zai haifar da ɗa mai ido ba. In nan tashan ne wallahi sun fi mu, in tasha ce wallahi sun fi mu, in cin mutunci ne wallahi sun fi mu jahilai ne a wannan fannin. Shi yasa to kada ka shiga kofar da jahili zai fi ka bakin magana, shigo kofar da zaka fi jahili bakin magana, shine tsaya kai karatu, tsaya ka warware masail cikin ilimi, tsaya ka warware masail cikin hujjoji. Si shirka ka fito ka ce shirka ne, kai bayanin shirkar, dalilin da in ka kawo ko mai shi sai dai ya takabburanci ya ce ba zai karɓa ba, amma ƙarya yake ya ce baka kama shi yayi shirka ba, baka kama shi ya aikata kafirci ba, ƙarya yake yi, kawai sai dai ya zo da waɗansu shuboyi, saboda sabo turken wawa an gina shi akan haka ne, an tarbiyance shi akan haka ne, ya taso akan haka ne. Wannan sabon da yayi shi zai sa ya kawo shubohi, yayi surutun da shi karan kansa ya san bai amfanar da komai ba, bai kare komai ba. Shi yasa wannan abu da kuke shirme kuke yi, wai kira a kama wani, wallahi shirme kuke yi. Ai inda a ce hatta ma za a saurare ku, to lokacin da naku suka yi, alal aqal ku fito ku barrantar da kanku, ku nuna bai dace ba, ku nuna tunda wani ya mutu yanzu bai kamata ai wannan abu ba, sai kuka shiru. Da kuka shiru sannan sai yanzu waɗanda kuka yi wa su kuma suka ga ba za su iya haƙura ba,
suka ari irin yaranku suke muku da shi, shine yanzu saboda munafunci za ku fito wai gwamnati wai ta dau wai mataki akai. Ai da a ce gwamnatin za ta ganku da kima ko za ta yi adalci ta dau ai mataki akai lokacin da naku suka yi sai ta dau mataki akai, amma ba yanzu sai da aka yi muku. Wato ku ne mai uwa a gindin murhu, su wanda aka yi wa dabbobi ne su, su ba 'yan adam bane, su ba 'yan ƙasa bane, haure ne su, ku ne 'yan ƙasa. Shi yasa ba a so ka koyar da rashin tarbiyya wallahi, shi yasa ba a so ka koyar da tashanci da zage-zage, ba karatu bane, ka tsaya kai karatu. Allah ya sa mu dace. Kun ji abin da suke cewa, Allah ya tsare mu dai, ba za mu yi zagi ba, ba za mu cin mutunci ba. Kuma yanzu duk ku gama abubuwan ku na shirka a wannan guraren, sai kun gama za mu zo ɗaya bayan ɗaya sai mun haska, kuma sai mun gaya wa al'umma ɗaya bayan ɗaya, duk ku gama shirkokin a wajen, duk ku gama. Mu ta hanyar masail za mu buge ku, mu duk ku gama shirkokin ku a wajen, duk ku je masallaci ku gama ginin kabari a wajen. Mu ta nan za mu buge ku. Amma mu ba za mu cin mutunci ba, ba za mu yi zagi ba, duk da cewa yi mana akai, to ba za mu rama ba, dan rashin ramawa shi yafi alkhairi. Dan malaman mu na bayi su Malam Abubakar Guma ai ba su rama ba, kuma mun ga ribar da suka ci. To mu ma kamata yi mu hankali mu bi turbar su, dan mu ma mu ci ribar da suka ci, shine kawai. Ba za mu yi zagi ba, amma duk ku gama shirkokin ku. Naji wani ma yana cewa wai ai da Allah zai aiko annabi, duk mun yi shiru ne, duk sai kun gama. Wai da Shehu Dahiri ne, wai da Allah zai aiko annabi, kila ka ce annabtar aikin mutum shike bada ita, kokarin mutum. Kaga wannan bid'a ce ita ma, duk sai mun zo mun yi bayani. Kenan saboda irin kokarin sa da yake, saboda irin jajircewar sa da yake, saboda irin yanda ya kai, ya kamata ma ya zama annabi. Akwai wanda suka ce suna ganin sa a matsayin manzon Allah. Duk sai kun gama za mu zo. Mu dai ba za mu yi zagi ba, ba za mu cin mutunci ba, ba za mu aibata kowa ba, ba za mu aibata kowa ba. Wannan shine kawai, za mu kama bakin mu mu shiru. Amma duk ku gama ku tattara mana topics da yawa. In kuka tattara mana shi, kuka gama shirkokinku, kuka gama kafircinku, to mu kuma sai mu zo mu sa kyamara sai mu warware a karatu, ba a tashanci ba. Shi yasa har yanzu ba mu gushe ba, muna bawa samari shawara da kuma haƙuri cewa wannan zage-zagen da cin mutunci ba turban musulunci bane, ba tafiyar sunna bane, ya saba manhajinmu. Mun manhajinmu amo yake na dalilai, amo yake na karatu, amo yake na karatu. Manhajinmu kenan. Allah ya sa mu dace. Kuma zaka ga akwai waɗansu malama duk sun fito, zaka ga waɗansu suna faɗin abubuwa, ni babu ma ciki. Kaga ni ta'aziyya ɗaya ce ma ni nake ganin idan zan yi irin ta zan yi, ita ce ta Sheikh Sani Yaya. In ma zan yi irin ta ce zan yi ni, amma ba yanda zan tsawaita in je in sa a halakar da al'umma. A'a, dole in zaka faɗi ka ringa mura'atul ahwal, ka duba yanayin da kake ciki. In ma za ka yi, to sai ka yi ta'amimi kawai, shikenan ka wuce. Amma ka zo kana ta nunawa kamar ma da kai da mai shi ɗaya ne, to wannan kuma za ka yi wa waɗansu illa. Akwai waɗansu shibohi da na ji ana kawowa, duk za mu zo mu warware su. Cewa wai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce dukkanin musulmin wai da ya halatta, a'a wai da ba a san cewa shi munafiki bane, to ya halatta a nema masa gafara. Kaga wannan shubha ce wannan. To ta ya kai zaka san mutum munafiki ne tunda kai ba tsaga zuciyarsa ai kai ba? Kenan ba za a taba samun wani wanda ba za a nema gafara ba kenan. Kullu muslimin lam yu'lam annahu munafiqun jaza al-istighfaru lahu. Kaga wannan shubha ce. To ta ya za a yi kai daman zaka iya sanin wani ai munafiki ne?
dama zaka iya sanin wani ai munafiki ne. Kaga Ibn Taymiyyah yana magana ne akan wani abu daban, kai kuma ka dauko kana istidlali da shi akan wani abu daban kai ma, saboda kawai kayi abu kana so sai ka kara abin da kai ta ƙarfi. To ai ba za a taba sanin wani munafiki bane sai ta hanyar wahayi ai. Sai ta hanyar wahayi ai. Sai ta hanyar wahayi, tunda kaji yana cewa jaza listighfaru lahu, to kai ka san nifaqul i'tiqadi ne ai. Kai ka sani. Saboda shi an-nifaqul amali, shi ai ba a magana cewa baya halatta a nema wa mai shi gafara ai. Dan shi kakan iya samun mutum musulmi ne haka, kakan iya samun sa yana yi ƙarya, kakan iya samun sa ya saba alƙawari, kakan iya samun sa ya ci amana. To kaga daga ji kai ka san ibarar ba a irin wannan ai take ba, amma kawai saboda me shi yayi abu kaya abu sai ka bankara ka sa shi a wajen da kake so ya shiga kawai. Sai ka sa shi a wajen da kake so ya shiga, saboda yanzu kana neman kare kanka ne. Inda a ce ka ja bakinka kayi shiru ko kayi irin tasaniya ya jingir, shek kaga shi da ya tashi ai yayi ai, amma da yayi ni karan kaina in nazo ni bai san kama shi in ce yayi kuskure ba ko yayi ba daidai ba, saboda yayi amfani da ibara da ya kamata, ya auna ta a ilimance kafin ya faɗe ta. A ilimance ya auna ta kafin ya faɗe ta. Kuma basu isa su ce bai ba, su karan kansu wanda abin ya shafa. Kai kuma baka isa ka ce bai yi daidai ba, a ilimance kenan. To irin wannan ya kamata ai, amma ka zo ka faɗi abubuwa sai an yi yiwu an ce ai ba daidai bane, sai an yi yiwu an ce ai kaza akwai gyara, sannan wai sai ka ga me shi yana nemo zancen Ibn Taymiyyah, wai dukkanin musulmin da ba a san cewa shi munafiki bane ya halatta a nema masa gafara. To ta yaya za a san mutum shi ai munafiki ne? An tsaga zuciyarsa kenan. Wa yake tsaga zuciya? Kaga Ibn Taymiyyah yana magana ne akan in dai ba nassi ne ya tabbatar cewa wani munafiki bane, shine lam yu'lam annahu munafiqun din ai. Saboda ai har duniya ta nade kai baka isa ka gano kasancewa wani munafiki bane ai, saboda ana magana ne akan annifaqul i'tiqadi, shi kuma a zuciya yake, kai kuma baka tsaga zuciya, ballantana ka ce ai ka gano wani munafiki ne. Baka tsaga zuciyarsa ba saboda baka tsagawa. To Ibn Taymiyyah yana magana ne akan in dai ba nassi ne yazo ya tabbatar ba yace wani munafiki ne, to ja al-istighfaru lahu. In dai ba wani ne ya tabbatar cewa wani, in dai ba nassi ne yazo ya tabbatar cewa wani munafiki bane, abinda Ibn Taymiyyah yake cewa kenan. Tunda idan kaji ana bayanin ya halatta a istighfari, ai ba munafinci karami bane, munafinci babba ne. Saboda ai munafinci karami tahsilul hasil ne, kace ai ya halatta a nema mai shi gafara. Ai tahsilul hasil ne shi karamin ai munafinci. Kawai shikenan saboda ina ƙarya in na mutu kawai sai a ce ai ba za a nema min gafara ba, saboda ina saba alƙawari in na mutu sai a ce ba za a nema min gafara ba, kawai saboda in ne alƙawari ina sabawa, ina yaudara, sai a ce kawai ina saba alƙawari, kawai sai a ce ai in na mutu ba za a nema min gafara ba. Ai wannan tahsilul hasil ne ai, ba shi ake nufi ba a magana Ibn Taymiyyah. Ibarar siyaƙin ya nuna haka. In kuma wani yayi iddi'ai, to sai a ce ya nassanta wajhul istidlal cewa magana Ibn Taymiyyah tana magana akan wannan ne, sai ya nassanta, sai a koma a duba siyaƙin maganar, sai kuma a rinjayar da wanda yake mai rinjaye, kamar yadda suke da ƙa'ida cewa alqawlu alladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaqi murajjahun ala ma khalafahu. Kai da kace ai ana nufin
cewa karamin munafunci to wace gaba ka kama da ita? Daman in mutum yana karamin munafunci har akan tattauna a ce ya halatta a nema masa gafara ko a ce bai halatta a nema masa gafara ba, dama ana haka. Karamin munafunci ai kai ba kana yi ni ma ina yi, dan dole za ka yi ƙarya zan yi ƙarya, in ne ƙarya shikenan ba za a nema min gafara ba? Za ma a tattauna ne a ce ai bai halatta ba, ya halatta a nema min gafara? Dan haka babban munafunci ake nufi. Sa'annan kuma in ka duba ta yaya wani za a san cewa wani munafiki ne babban munafunci? Sai fa an san abin da ke zuciyarsa ba, sai an sani, sai an san abin da ke cikin zuciyarsa. Shi yasa Ibn Taymiyyah wannan maganar sa fa mai sauki ce. Yana magana ne akan mutumin da nassi bai zo, ko a'a mutumin da nassi bai zo ya nassanta ya ce shi munafiki bane. To wannan ja'a al-istighfaru lahu. Ja'a al-istighfaru lahu. Dukkanin mutumin da nassi bai zo ya ce shi munafiki bane, to ja'a al-istighfaru lahu. Nema masa gafara ya halatta. Shine cewa kullu muslimin lam yu'lam annahu munafiqun dinna. Ai in dai aka ce wai haka za a dau zancen a tafi, to waye a duniya zai san wani ai munafiki ne? Ai ba za a taba sani ba ai, saboda munafincin a zuciya yake. Annifaqul i'tiqadi ne, ba annifaqul amali bane. Da haka dole sai an san meye a cikin zuciyarsa, sannan za a san shi munafiki ne. Wannan fa magana Ibn Taymiyyah ni ina ganin fa babu shi ba a cikin ta ba. Babu shi ba a cikin ta. Kawai dai kamar yadda na faɗi, in me shi kana so kai ta'aziyya, ba wanda ya hana kai ta'aziyya. Amma ka duba irin yanda Sheikh Saniya ya jingir, Allah ya ƙara masa imani da nisan kwana, yanda ya ta'aziyya. Sannan dukkanin wani in ka ji ya zo ya kama shi ya ce ai yayi kaza a wannan, to wannan kuma jahilai ne irin wannan. Jahilai ne irin wannan. Kuma sannan su din ba su isa su ce bai ba. In ma so ai kake a'a sai kayi, saboda a'a kana tare da wa'ansu, to ai ba ce kakkai ba. Amma ka duba nan kaga yanda ai akai din. Allah ya sa mu dace, shine abin da nake cewa. Shine abin da nake cewa. Shine abin da nake cewa. Amma kamar yanda ai na faɗi, ku ne kuka buɗe ƙofar. Ku ne kuka buɗe ƙofar, kuma lokacin da ake ba ku damu ba, saboda ba ku ake wa ba. Shi yasa in muka haɗu da mu da ku duk sai mu gyara. In muka haɗu da mu da ku duk sai mu gyara. Cewa irin wannan tashancin, irin wannan cin mutuncin, sai a ce ba daidai bane. Ka aka tashi ɗaukan mataki, sai a samu an gane, sai a samu wanda naku suka yi na baya, sai a haɗa da wannan duk sai a yi maganin su. To wannan shine adalci. Amma ba yanda za a yi kai wa mutum abu sannan ya rama kuma wai ka ringa kira wai ai a kama shi. A lokacin da shi kai masa kai san baka san cewa shi ma zai ji wannan zafin ba, ko lokacin da kai masa shi ba dan adam bane, shi ba mutum bane. Ai alal aqal yanda malama suke nasiha, ai musu nasiha dai ba daidai bane, wannan shine kawai. Amma yi musu akai, to ka daki mutum ka hana shi kuka, ai alal aqal mu ahlus sunna mu ce a'a ba tarbiyyar mu bace. Kuma ba wai za mu faɗa haka bane, wai ba wai mu zo muna cewa a'a ai kaza kaza. Mun san an muku, mun san an muku, kuma mun san kun ji haushi. Mun san an muku, mun san kun ji haushi. Amma fa ku tuna ku din ahlus sunna ne, ku din shiriyar annabi Muhammadu kuke kai, ku din fa ba ƴan tasha bane, ku din fa aman karatu hanyar ku take yi, ba ta amo na tashanci da tumasanci da zage-zage. Ko me shi yayi muku, in kuka tashi ramawa, ku rama ta fannin ilimi. Ni abin da na so ma a yi shi ne, ai akwai wa'ansu zantuka da suke yi, akwai wa'ansu zantuka da suke yi, da kuma inda suka je suka sa suka binne. To kamata yi mu tsaya kan masail na ilimi, mu ringa karanto hadisan manzon Allah, muna bayyana wa al'umma illar hakan da akai.
to wannan shine abin da ya dace. Amma na faɗin zage-zage da tashanci da kaza saboda an mana, wannan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba, kuma ba za a fahimce mu a karɓi sunnar ba, a shiga sunnar. A'a, muna so a fahimci sunnan ne, a gane cewa bid'an nan fa ɓata ce, a gane cewa hanyar nan akwai shirka a ciki, a gane cewa hanyar nan akwai kafirci a ciki. Amma za a gane ne, an gane in muka je da yaren karatu, da yaren dalilai, hujjoji kawai, shine abin da yake akwai. Ma yanda nake ƙara faɗi haka, in mutum kayi abu kayi, in mutum kayi, wani neman shubha da sai kaza an yi kaza an yi kaza, to nan kuma sai ka gani kuma ana cutar da malamanmu wanda sun yi magana, ana ɗaukan maganar su kuma ana sa ta a inda bai dace a sa ba. To wannan kuma za mu ɗan yi ishara ko ƙaƙa, za mu ɗan yi ishara. Kaga wannan maganar ta cewa kullu muslimin lam yu'lam annahu munafiqun jaza listighfaru lahu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, hatta cikin manyan malaman mu ma da Allah ya musu rasuwa naji sun kawo, sannan waɗanda suke raye ma yanzu naji sun kawo. Allah ya ji kan Dr. Idris, naji shi ma ya kawo ta lokacin da yake bayani akan wannan cewa akwai ta'aziyya da yawa 'yan Shi'a, naji ya kawo ta ita ma. Haka waɗanda suke raye ma na yanzu sun kawo ta. To nan magana gaskiya Ibn Taymiyyah ba akan wannan ke magana ba, kuma Ibn Taymiyyah yana magana ne akan wanda nassi bai tabbatar cewa munafiki bane. Saboda ai yana magana ne akan an-nifaqul i'tiqadi, babban munafinci, an-nifaqul akbar, akan sa Ibn Taymiyyah ke magana, ba akan karamin munafinci ba. In ka duba siyakin ma maganar ai, tunda idan karamin munafinci ne to ta har za a ringa ya halatta bai halatta ba ai istighfari. In ka duba siyakin ma maganar cewa jazal istighfaru lahu, sannan kuma ka duba, in ka duba inda yake cewa lam yu'lam annahu munafiqun, to ta yaya za a san wani munafiki ne? Ai sai an san abin da ke zuciyarsa. To waye zai san abin da ke cikin zuciyarsa? Sai Allah. Ba wanda ya san abin da ke cikin zuciyarsa sai Allah. In haka ne ba za a taba samun wanda za a ce a'a ai bai halatta a nema masa gafara ba, za a taba samu ba, saboda ba za a taba sanin cewa wani munafiki bane har duniya ta nade. Shi yasa ai sayyidina Umar ai ya faɗi, ai yace da mutane a zamanin manzon Allah, in sayyidina Umar fa ana kama su ne ta hanyar wahayi, sai yace amma wahayi ya yanke. To mu dukkanin wanda ya bayyana mana alkhairi, ya bayyana mana kyakkyawan abu, yace za mu kusanto shi, mu gazgata shi, yace za mu amintar da shi. Yace dukkanin wanda ya bayyana mana sabanin haka, yace ba za mu gazgata shi ba, kaza kai. Yace saboda mu da zahiri ai muke amfani. Kawai sai na Umar kenan yana faɗin cewa da zahiri yake amfani, kuma ai hadisi ai haka yace, nahnu nahku bi zahir wallahu yatawalla sarair. Shi yasa magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah gaskiya da naga ana kawo ta, naga Dr. Allah ya masa rahama, Dr. Idris ya kawo ta, naga wa'insu, akwai Dr. Jala Jalungu shi ma ya kawo ta a yanzu, cewa dukkanin mutumin da ba a san cewa shi munafiki bane ya halatta a nema masa gafara. Wannan ka duba siyakin magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana magana ne akan an-nifaqul akbar, kuma shi wannan ba a taba sanin wani munafiki ne sai ta hanyar wahayi. Ba a taba sanin wani munafiki ne sai ta hanyar wahayi. To idan wahayi bai tabbatar wani munafiki bane, jazal istighfaru lahu, wannan abu ne a fili, wannan abu ne a fili, shine magana. Allah ya sa mu dace, amma dai a daina zage-zage da cin mutunci da tashanci da wannan, duk da cewa a baya an yi an mana, tabbas mun ji haushi, mun ji damuwa, amma mu tuna mu din ahlus sunna ne, mu din ahlus sunna ne. Hatta ta fannin mu'amalan ma da ake yi a yanzu, wallahi mai son gaskiya ya gane sunna ce gaskiya ta bangaren mu'amala, saboda ai ya ga a kwanaki Dr. Idris ya rasu, ba irin cin mutuncin da ba a yi masa ba, ba irin
kaba'ir da ba a ja masa ba, an kai shi wuta, an yi kaza an yi kaza an yi kaza har ya mutu suna zagin sa. Amma a lokacin babu dan dariƙa da ya fito ya ce a'a abin da suke yi ba daidai bane, kuma su da suke cewa suna jin maganar manyan su ko manyan nasu ba su yi magana ba, amsa shine ba su yi ba, daɗi suke ji. saboda as-sukutu fi ma yalzamu takallumu bi iqrarun wa bayanun la sukuta li ma'radil kalam, daɗi suke ji ana yi. Sai kuma a yanzu ka duba kaga ahlus sunna ne suke cewa bai dace ba, kafin yan dariƙa su fara cewa bai dace ba ahlus sunna ne suka fara. Sannan kuma kafin ka samu wani dan dariƙa ya ce bai dace ba guda ɗaya, ka samu ahlus sunna biyar ya ce bai dace ba wannan zage-zagen da cin mutunci. Yana tunawa wa'annan matasan ko fa ahlus sunna ne. To wannan kadai in kana da basira da hankali wallahi ya kamata ka gane sunna. Wayancan a lokacin su shiru suka yi, a yanzu ne kuma ahlus sunna suke yin fada. To daga nan ya kamata ka gane cewa mu addini ne a gaban mu. Daga nan ya kamata ka gane cewa mu din koyi muke da manzon Allah. Daga nan ya kamata ka gane mu din sunan mu ahlus sunna a aikace. Ai da mu ma sai mu ji daɗi mu ce ai haka aka yi, da haka ai ta yi, amma ba mi ba. Amma hanawa ake, amma ku din ba ku hana ba, kuka shiru kuke jin daɗi. Kila ka iya samu mu nan ka iya cewa ba malaman mu bane suke, ku a can baya malaman ku ne ma suka ringa yi, malaman ku ne wallahi suka ringa yi. Amma mu yanzu da wuya kaga wani malami mu'tabar babba ya fito ya sa kyamara yana irin wannan abin, da wuya sai dai ya tsawatar. To wannan kadai wanda yake gefe ya sa ya fahimci sunna ita ce gaskiya, sunna ita ce addinin Allah. Amma a lokacin ku har manyan yi suke, yaran ma suka yi kuka shiru. A yanzu ne ya kewayo kanku, wai wani yana kira wai ai ya dau mataki, a dau matakin me? Ai in za a dau mataki tun daga farko ake fara dauka. Okay, da kun zaci hanyar burate worst haka ba, shi yasa kuka bude ta kenan. Yanzu da kuka bude, shi yasa Bahaushe ce in zaka gina rami ka gina daidai kanka. Yanzu da kuka bude kuka ga ta zama wawa kekiya, kuka ga za ta cinye ku, shine yanzu kuke kira a kulle ta. To ai dan mukullin yana hannunku. Dan mukullin yana hannunku, ku za ku kulle ta. Allah ya sa mu dace. Allah ya karba mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.